haka kawai wai saboda wa'annan bagada mu shan na san shi. To idan dan talaka na san shi ku kuma kuna so na? Ina da kaman ku, ina da ku a gari, ko talaka ya so shi ko kasu so shi, ni kun na tare da ku, ni ke cin zaɓe kuma ni ran ci zaɓe. So da ka ashirye nake ko ba haka bane? Shakka babu. Saboda haka su taru su so shi, ni kuma insha Allah ina da ku, ba abin da ba za a yi ba, kuma komawa kan wannan kujera sai na koma. Sai kai. To kun ji daga majiya mai karfi dalilin da yasa na kawo ku gaban shi, saboda ku ji ne. Idan ba ka yi ba mu guri. Wannan tara kun da ne ba maganin yayya ga posta bane ko wani a'a. Da la'asarin yau din nan karfe 4 zai yi taro. Saboda haka anan idan ka ɗauki kwai ka ɗora a hannunka Zai fashe. ku je ku samu yaranku, kowanne ku tattara, zan haɗu da ku a jingurin, zan kawo kayan aiki. An gama. Zan zo muku da kayan aiki. An gama. Honorable! Sai Honorable! kai. Honorable! Sai kai. Honorable! Honorable! Ya yi aikin yake sauke hannun riga, nada safa, nada kafan wando, wani rabu. Ahiya, bi kawa ruwa. Kai yau baka san aikin su honorable ake yi ba, ai kowa ya kauce mana hanya, yau mun fito ba, sauke safa. Aiki ne sai an yi. To ka ji aikin da muka fito yi yau in ji sai honorable. Ku ba ku ji an yi zaman sulhu na jam'iyyu ba jihar Sokoto karkashin jagorancin CP Muhammad Hussein Gumel da sauran hukumomi da mukarraban jihar Sokoto, an ce a zanna lahiya, a yi siyasa ta lumana da zaman lahiya wanda zai kawo ci gaba ga talakawa da 'yan kasuwa a jihar Sokoto. Igiwa! In ji CP Muhammad Hussein Gumel da sauran mukarraban gwamnatin jihar Sokoto. Commissioner of Police? Suwa suka kafa Commissioner of Police, ba muna ba. Honorable ga shawara, mi zai hana ku haɗa ƙarhi da ƙarhe a taimaki al'umma, a taimaki matasa, a ba su jari, a ba su ilimi, don gobensu ta yi kyawu. Wata rana za ku yi alfahari da haka. Ni dai na san insha Allah kana da irin su gida, wa'anda ka ɗauko ɗiyan wasu amma kan mai da su 'yan sare-sare. Honorable. Ba wani honorable. Honorable. Ba wani honorable. Kawai zaman lafiya. Zaman lafiya. Zaman lafiya. Zaman lafiya. Ashe da ma akwai abin da ya fi kudi muhimmanci. Tabbas shine zaman lafiya. Wannan sako ne daga rundunar hukumar 'yan sanda ta jihar Sokoto, karkashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda mai girma Sifi Muhammad Hussein Gumal.